Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, bidiyon mu na yau zai mana bayani ne akan wani application da yake ba ma mutane kyautan dala ɗaya. Wannan application ne ko kuma zan ce account ne wanda aka launcha shi daga yankin Larabawa. Wato wannan application ne wanda ya samu ainihinsa daga yankin United of Emirates. Wato yan United of Emirates ɗin ne, wato Larabawa kenan, su ne suka zauna suka yanke shawara suka yi kawo wannan account ko kuma application ɗin nan domin inganta kasuwanci tsakaninsu da wasu kasashe a duniya. Kuma wannan application ne wanda aka kire shi tun 2017. application din wato bai publishing a cikin duniya ba sai wannan shekara ta 2021 ne application din sannan ya fara sanuwa. Dalilin wannan giveaway din da suka fara bayarwa ne, wannan shine ya fara daga application din ya fara sanuwa a duniya. Kuma sun ware giveaway din da za su bayar, sun ware kasashen da za su iya yin rijista a cikin wannan platform din. Kuma duk kasan da za su iya rijista ne ko za su iya ba mawa 'yan kasan wannan kyautan dala ɗayan domin za su iya amfani da wannan dala ɗayan. Kuma da zaran ka yi rijista sun baka wannan dala ɗayan, za ka iya tura ta zuwa account ɗinka, kuma za ka iya yin duk wani abu da za ka yi a online direct. Za ka iya shopping da menene da menene a online. Wani application ne wanda aka tsaya aka duba, Larabawa suka zauna suka kawo shi domin ya maye gurbin PayPal account. Kun san PayPal account babban account ne a duniya wanda aka kire shi tun 1990 wani abu aka kire shi, to amma na bayi da access tsakanin shi da wasu kasashe. To shi kuma wannan application din shi ma an bashi suna mai suna kamar PayPal na, amma kuma ba PayPal bane. Shi kuma yana da access da 'yan Najeriya direct. Zaka iya deposit money daga account ɗinka, zaka iya sayan duk wani abin da kake so da cikin wannan application din. Kasashen da za su iya rijista wannan platform din su ne, a cikin su akwai 'yan Najeriya, akwai 'yan Libya, akwai 'yan Ghana, akwai 'yan Chadi, akwai 'yan Kamaru, akwai 'yan India, akwai 'yan Makka, sannan kuma akwai 'yan United of Emirates din, akwai 'yan Philippines da dai sauransu. Kwarkwata ba su wuce kasashe kusan 20 bane ko za su iya using wannan platform din. Okay, zan nuna muku da za ku yi rijistar wannan platform din kuma ku samu wannan kyautan kuma ku dinga amfani da shi. Amma kada ka manta dan uwa, in farkon zuwan ka channel ɗin, duba kasan bidiyon nan za ga inda aka rubuta subscribe, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana liking. Kamun mu shiga ga bidiyon shine ka tabbatar da cewa in za ka yi rijistar nan kana da voters card ɗinka ko kuma plastic national ID card, domin wannan account ne wanda yake da tsaro sosai. Domin tsaronsa shi baya amfani da wani passport na, kawai shi direct kawai su ne su baka, yana a using da OTP ne kawai, shine passport ɗinsu. ba ruwansu da wani amfani da wani passport da waye kawai za ka yi amfani da voters card ɗinka ko kuma national ID card. Amma ni na yi amfani da voters card ɗina ne, kai ma za ka yi amfani da voters card ɗinka. Za mu ajiye muku link ɗin ne a cikin description ɗin bidiyon nan. Okay, mun gode. Bari mu je mu nuna muku yadda za ku yi rijistar wannan platform ɗin. Kamar yadda kuke gani, da zaran ka danna link din zai kawo ka direct cikin wannan page ne. Za ga an rubuta www.paypal.com. wannan abin za ga da ka rubuta maka welcome to paypal.com anan. To kawai abin da za ka yi shine za ka jawo ƙasa kawai za ka zo nan wurin. Gashin nan wurin shine wanda yake da iPhone ko kuma wanda yake da Apple zai amfani da wannan ne. Mu kuma da muke da Android za mu yi amfani da Google Play Store ne. Direct kawai za mu zo mu danna kawai kan Google Play Store. Da zaran ya shigo maka cikin Google Play Store zai nuna maka zuwa wannan application din, zai nuna maka fuskan. Da zaran ya nuna maka fuskan wannan application din, kawai abin da zaka yi shine zaka ka danna downloading, ka jira shi ya gama downloading. Da zaran ya gama downloading kawai sai ka zo ka danna open. Yako da zaran ka danna open zai kawo ka cikin wannan page din ne. Gashin za a nuna maka kawai ba abin da zaka yi, kawai anan sai ka zo nan wurin, ka zo ka danna wurin active account. Da ka danna wurin active account din nan zai nuno maka wurin da zaka saka number wayanka ne. Kamar yadda kuke gani, ni yanzu zan saka number waya na a nan wurin, zan tura shi. Ni yanzu already na riga na san number waya na, yanzu kawai zan tura shi direct. Sai yanzu sai in danna send OTP. Daga nan na danna za a turo min OTP a number wayan da na sa musu, za a tura mini wani code. To sai na je in dauko wannan code din number wayan da na sa musu din, sai na zo sai na saka shi a nan wurin. Okay, da zaran ka saka zai nuno maka ne inda za ka saka voters card ɗinka. Za ka iya amfani da national ID card idan kana da shi. Ni amma na yi amfani da voters card ɗina ne. Daga ka ɗauke shi a wata kawai ka zo ka danna confirm. Ana so duk voters card ɗin ya fito gaba ɗaya cikin wannan ɗan blue ɗan yellow line nan da aka nuna.
kawai daga nan ka zo ka danna confirm, sai ka ƙara juya bayan hoton national ID card din naka ko kuma voters card din naka, sai ka ƙara ɗaukan shi ma a hoto. Daga zaran ka ɗauke shi a hoto shi ma sai ka zo sai ka ƙara danna confirm shi ma. Daga ka ɗauka kawai ka zo sai ka danna confirm. Ok, daga nan zai nuno maka inda zaka zo zaka saka sunanka da sunan babanka. Ka saka sunanka da sunan babanka sai ka zo sai ka danna confirm. Daga nan zai nuno maka wurin da zaka ɗauki kanka a hoto. Ana so hoton gaba ɗaya fiskan naka ya fito a cikin ɗan wannan cycle ɗin, kamar yadda kuka gani fuska na yanzu yayi. Ana so complete ɗin sai fito a cikin wannan cycle ɗin ne. Yanzu zan saka fuska na kamar da kuke gani na saka fuska na. Yanzu zai ɗauki wannan hoton da ake so ɗin. Daga ka danna take picture kawai, sannan sai ka zo sai ka ƙara danna confirm. Daga nan abin da zaka yi shine zaka zo zaka ƙara danna wurin new users ɗin. In kuma zaka yi re-upload ne sai ka danna wancan na ƙasan, to amma yanzu sabon register ne ka zo ka danna wurin new users, sai ka zo nan wurin sai ka zo ka danna wurin I agree ɗin nan, sai ka danna wurin tick ɗin nan, sannan sai ka zo sai ka danna next. Bayan ka danna next sai ka ɗan jira shi, zai taking ɗinka zuwa wani page ne. Kamar da ku gani sun nuna maka congratulations, ka gama register. Kuma wannan application ne wanda suke bada kyautan card, wanda zaka iya amfani da wannan card din ka saya duk wani abu da kake so ka saya online. Daga nan kawai ka zo ka danna start using. Daga ka danna start using sai ka dan jira shi kaɗan zai dan yi loading. Daga ya gama loading kawai zai taking ɗinka zuwa wurin da zaka saka fingerprint ɗin hannunka. Kun ga nan wurin shine wurin fingerprint. Yanzu zan saka hannuna na yi fingerprint ɗinsa, kun gani kamar yadda ya nuna yanzu. Daga zaran na saka hannuna kawai zai taking ina direct zuwa page ɗin, shikenan na riga da na gama yi register. Ko yanzu abin da zan yi shine zan tsaya zan dan jira kamun ya gama sacin. Kun ga yanzu sun nomin na congratulation na register. Yanzu zan jira ya gama sacin, kamun nan za su bani kyautan wancan $1 da suke bayarwa ko duk wani sabon new register na wannan platform din. Kun ga wannan da kuke gani shine ATM card, domin suna bada ATM card. Da wannan ATM card din da kuke gani da shine number da zaka iya amfani kai shopping a online. Wannan ATM card din kuke gani zaka iya duk wani abin da ake yin sa online da wannan da kuka ganin sa. Wannan nambobin shine zaka saka ka saya duk wani abu da kake so, kuma in kana so zaka iya kashe shi. Kuma yadda a cikin wannan platform din zaka iya ka tura ma mutane, zaka zo wurin ka danna wurin send in nan. A wurin nan wurin ne ake tura ma mutane dukkan wani kuɗin da kake so kuma tura ma mutum, sai ka zo ka saka number sa. Kuma sannan a cikin wannan platform din zaka iya sayan cryptocurrency kamar irin su bitcoin. Zaka iya sayan bitcoin, ka bar bitcoin din har sai yayi tsada, sannan sai ka zo ka sai da shi kamar yadda cheaper cash yake, shi ma yana yin irin wannan tsarin. To wannan abun ne zaka mawa wannan platform din kawai, sannan sai ka je ka dan dawo anjima za ga sun ce maka congratulations, sun baka $1 ka na yin register da kai. Wannan shine karshen bidiyon mu. Mun gode kada ku manta ku danna mana liking,